malam dan Allah, wayaya kike so na yi, komai kike bukata a gidan akwai, sai yadda kin kaso zaki, ki ci ki sha ki kwanta ki bacci, to wani damuwa zaki, ki taimaka ki bar damuna, dan bani san hayaniya a kaina, kai da kisa da yanke mummunan hukunci cikin bacin raina. Abinci na girka baka ci, ruwa ma baka sha, waya zane wayo ya zane.